yaushe shi ke yin daɗin baki, so ya zama hujjata. Soyayya sa'a ce ni kai zan baiwa yarda, zancen ciki na bance tun da tsaro na yayi huda, yanka da wuka zai fi shi kuwa sara sai adda, shi ne kalamance in yi kiran ka na ɗan auta. Kin miƙon na tafka nai sama na bar tatata, na gode wa Allah wanda ya bar min ke kyauta, kin ce komai tsada kin sai dukkan hajata, saurari bayani na aiki na inganta. Gata zan nuna ma shakurmi na kaɗan lele, a gida zan zaunawa ungu sahun matan kulle, sunan gabu zauna shaidar tarbayin lale, na baka tukwicin so ka sa komai na manta. Jani ki tafi da ni, me ƙarya ko yaushe shi ke yin daɗin baki, so ya zama hujjata. Jani ka tafi da ni, mai karya ko yaushe shi ke yin daɗin baki, so ya zama hujjata. Mun san daɗin ƙauna haƙƙin juna mun kare, komai da dalilinsa aiki ma miyo tare, in dai da akwai kaza bani babu batun tsire, so ne ko dai ƙauna hujja sai an fafata. Ni na duka tsaba na fidda tsaki na ɗaukare, kulli na ya kwanta dole a zo neman tsare, daure daga muryarka za na taho in kai tare, ni na rufe ƙofata ba ni da ranar buɗe ta. Me nauyi